mumini bai da losing a rayuwar shi gaba daya. To wannan kaddara ake koya maka in ka samu wata matsala kai losing wani abu ko wani matsala ka fada cikin wata jaraba, to ka dauko ilimin kaddara zai amfane ka. Ba za ka rataye kanka ba saboda ka shiga wannan ibtila'in, za ka rayu normal. Sannan in kuma wani abu ne na alkhairi ya same ka a rayuwa, to sai ka tuna Allah ne ya kaddara maka shi ma ka gode mai sai ya kara maka. Kun ga alkhairi ne gaba ɗaya rayuwar mumini saboda kaddarar nan da ya yi imani da ita. Saboda haka su hujjar su wai Allah ne ya kaddara musu sabo. Wallahu jalla wa ala ma taraka lahum hujjatan. Alhali Allah bai bar ma mai sabo wani hujja ba su da wani hujja. Duk wani uzuri nasu an kankare shi, ba za su iya magana ba ranar kiyama. Bal innahu a'tahumul ikhtiyar. Kai Allah ya ba su zaɓi ba. Dukkanmu na ‘yan adam muna da zaɓi, ko ka bi hanyar da ya dace ko ka bi hanyar banza, ko inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafur. Saboda haka duk wanda ka gan shi a hanyar banza shi ya sa kanshi, saboda yana da iko cikakke na yabi Allah ko ya saba masa. Kuma Allah ya bayyana maka don ya nuna maka baya son saban, sai ya gaya maka irin mummunan sakayyar da ya tanada mu wanda ya saba mai, kuma ya nuna maka lagwadan da ya tattala ga wanda ya bi shi. Kaga an ce shi ake cewa wai shawara ta ya rage gani shiga rijiya, in ya shiga ta kai ya karye, wa ya shigar da shi da kanshi, ko in kuma ya yi ba a hankali ya sa tsani fa wa zai ji daɗi, ko to haka Allah ya mana, ya ba mu mashi'a wa ma sha'una amma illa an ya sha Allah. Mashi'an mu dole ne sai ta dace da ta Ubangiji, amma ka sani Allah ya baka cikakken iko akan ayyukan da kake yi. Kana da rawa da kake takawa mai yawa akan ayyukan da kake, ba kaddara kawai ke juya ka ba. An fahimci wannan ko? Saboda haka aikinka kana da mashi'a, Allah na da nashi, naka ba zai yiwu bane, ba zai zartu ba sai ya dace da da na Allah. An fahimci wannan? Saboda haka Allah ya ba su zaɓi cikakke su masu sako da masu shirka. Wa atahumul qudra, ya ba su iko kuma na yin abin da yake na alkhairi ko na sharri. Aka ba su remote a hannunsu su sa channel din da suka ga dama. In sun kai na alkhairi su suka ga dama, in sun kai na sharri ba su suka ga dama. Wa atahumul mashi'a, Allah ya ba su iko, mashi'a shine dai duka na kai abin, an baka choice kai abin da ka ga dama na sharri ko na alkhairi. Wa bayyana lahum tariqal khairi, sannan kuma in alkhairin ka zaba Allah ya bayyana maka hanyoyin da zaka bi ka samu wannan alkhairin, ita ce aljanna ko? Allah fa saboda gata ya baka hankali wanda da shi kadai malamai sun ce zaka iya gane Allah shi kadai ya cancanci bauta da kwakwalwan nan kawai. Laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan. Kwakwalwan nan da shi kake bambanci abu mai kyau da mara kyau. Saboda haka Allah ya baka wannan hankalin, bai baka haka kai aiki da hankalinka ba.